Gwamnatin jihar Kaduna ta umarci State CID da su maida Ummi Rahab ƙasar Saudi Arabia, inda can ne ƙasarta ta haihuwa. Ummi Rahab da jaruma ce a masana'antar Kannywood, ta fara shirye-shiryenta ne tun a shekara ta 2011 har zuwa shekara ta 2012, inda daga baya kuma ta daina harkar fina-finai a masana'antar Kannywood da kuma makaranta, saɓanin waɗansu matsaloli da aka samu tare da ita da 'yan uwanta da kuma waɗansu jarumai a masana'antar ta Kannywood. Kwatsam kuma a farkon shekara ta 2021 muka fara ganin ta a cikin masana'antar ta Kannywood, inda ta yi fim mai dogon zango mai suna Farin Wata Sha Kallo tare da ita da jarumi Adam A. Zango. Nan take ba da wani ɓata lokaci ba jaruman ta fara shuhura a masana'antar ta Kannywood, inda ta zama tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wanda tauraro su take takawa a shekara ta 2021. Amma kwatsam daga baya sai aka ji sabani ya faru tsakaninta daga ita da jarumi Adam A. Zango, inda har ya cire ta daga cikin fim din nashi mai dogon zango wato Farin Wata Sha Kallo. Amma daga baya kuma sai aka ji raɗe-raɗin cewa ai ba ita kadai ba ce jaruma kuma ya cire a cikin wannan shirin nashi mai dogon zango wato Farin Wata Sha Kallo. Nan take kankace kobo labarin sai ya baza duniya cewa Ummi Rahab din da Adamu A. Zango din sun bata, ba sa shiri a tsakanin su. Nan take mutane suka kama tambayar ita Ummi Rahab din tare da jarumi Adamu A. Zango me alakar su da shi Adamu Zango din, me ya faru tsakanin su wanda ba a ganin tare da jarumi Adamu A. Zango, inda bai wata ba Adamu A. Zango bai bayyana mutane ba, inda ita ma Ummi Rahab din bata bayyana mutane ba. Amma kuma daga ƙarshe shi Adamu A. Zango ya fito fili yana cewa jaruma Ummi Rahab din bata da tarbiyya ne. Inda bayan nan ne 'yan Ummi Rahab din suka tace kuce, inda suka kai Adam A. Zango din gaban State CID inda aka bincike shi, amma kuma da ƙarshe ya ce ai shi bai ce ba ta da tarbiyya ba. Daga yin hira Adam A. Zango da BBC ba da daɗewa ba, hirar ta zagaya duniya, inda ake ta cewa ai Adam A. Zango din iya so zai bata mata suna. Nan take ba da daɗewa ba ita kuma Ummi Rahab din, inda ta ɗora wani rubutu akan shafinta na Instagram take cewa ya daina bata mata suna, in kuma bai daina bata mata suna ba za ta tona masa asiri. Nan take magana ta raka da duniya aka kama cewa ai ita Ummi Rahab ba ta da tarbiyya, inda nan take 'yan uwan Ummi Rahab din suka fito suka kama faɗan gaskiya abin da yake faruwa tsakaninta da Adam A. Zango din, inda shi Adam A. Zango din ya mata alƙawarin aure ne daga baya kuma yau da reta, inda daga yan ne ta canza shekara daga kamfanin ta koma kamfanin su Alinu ko kuma Lilin Baba, inda yanzu haka da ita suke ɗaukan sabon shirin su mai nisan zango wanda ake kiran shi da Uhu. Inda kuma a gefen Ummi Rahab din ita shekaran jiya ne ta gurfanar da Adam A. Zango din a gaban kotu, inda take zargin shi da niyyar zai bata mata suna, inda ya mata alƙawarin aure daga ƙarshe da ita, sannan kuma yanzu ya zo yake cewa ai ya ba ta tarbiyya ne ita kuma bata gani ba.